gundunan gasunan zaune saboda haka masoya da abokan arziki na ɗauke da kowa wani ɓangaren jamus ɓangaren kurmana ga damben kankara a aljanin kambu farkon sakon da hali kankara a aljanin kambu farkon sakon da hali kankara a aljanin kambu farkon sakon da hali ga damben mura ka ɗauko Hey!